أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يو ita ce ranar Lahadi ta yi daidai da 25-24 ga watan Januwari shekara ta 2021, which is equivalent to Islamic calendar 10 of month of 6 after the hijra of our beloved teacher, our beloved master, the prophet of Islam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, 1442. Yau shine kuma rana irin ta Lahadi ta daidai da 10 ga watan na 6 bayan hijiran Annabi na 1442. Ga mu kuma mun ƙara dawowa cikin yardar Allah da ganin daman sa a gada, amma gada ba ta kowa ba, gada ce ta talakawa. Ubangiji Allah ka dauka talauci, ka cire mana shi. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan gari namu Fatesco. Allah ya ƙara zaman lafiya, ya ƙara mana arziki da wadata. Wanda suke cikin mu suna da manyan jaruka, Allah ya ƙara mu da ba mu da su ma, Allah ya ba mu albarkacin Qur'ani. So jiya mun jawo hankalin ƴan uwa musulmai mu yi gaskiya, mu zama masu gaskiya, kamar yanda Annabi Yusuf ya yi gwagwarmaya, ya sha wahala. Saboda haka dole ne kana musulmi ka sha wahala kafin ka samu aljanna. Bari maka misali, kamar dan siyasa fa, sai a kai karfe 3 dare ana meeting, wani ma a cikin daji za a yi meeting din, wani a cikin gida, saboda yana so ya zama gwamna ko chairman. Amma kai kana son ga wata yarinya can kyakkyawa a cikin aljanna, amma kana son ta amma baka nafilolin dare, kana son wani yarinya baka sadaka, baka karatun Qur'ani, amma kuma da ka mutu sai a baka falala, ka san babu abin da ya kashe wannan addini sai falala da malamai suka bayar. In kai aiki kaza kana da ladan kaza, sai kai ta bacci. To jama'a, matsalan al'umman musulmai na arewacin Najeriya da na kudancin ma da na gabar da yamma shine matsala, ba sa neman ilimi, ba sa karatu. Addini nan mun dauka gado ne, shi ko addini ne na ilimi, addini ne na ilimi. Shi yasa malamai suke cin kasuwa a makabarta, a masallatayya, a ina ne in an je rufe mutum a makabarta sai ai tawa'azi, ai tawa'azi. Wasu ai rikici ma a makabartar, wasu a ce ku rintsa idon ku ku kalli gabas, kowa ya cire takalma sai ka ce kristoci wai a makabarta. To idan makabarta na akwai kwalba, akwai kayafa, haka za ta rikici. Alhali ga addini na gaskiya shine ka karanta Qur'ani, simple and short, in ji Dan Boko. Saboda haka in kai musulmi ne, you must go to school and learn how to recite the book of Allah, Al-Quran, translation and transliteration. Kama kala Allahu ta'ala fi kitabihi, ikra, ikra bismi rabbika allazi khalaq. Sai Allah ya ce, oh Muhammad, read, read, read in the name of your Lord who create. Kai karatu annabi Muhammadu, dawa da sunan ubangijinka wanda ya halitta. Don Allah mu tambaye ku, kun taɓa jin a tarihi ko falalan malamai cewa annaba sun yi halitta? Mala'iku sun yi halitta? Aljannu sun yi halitta? Ikra'a, read o Muhammad, ka yi karatu Muhammadu, in the name of your Lord, da sunan ubangijinka who create, wanda ya halitta. Therefore, I want you to know, to believe and understand that Allah is the creator. It is the same God Almighty Allah create human being out of his mercy.
He created the seven heavens. Look at it. He created the seven earth, the hyena, the antelope, monkey, donkey, chicken. Therefore, it is the same God created and angels. Therefore, Allah is eternal. Allah cannot die. Therefore, every Muslim must go and learn how to study Al-Quran, Book of Allah, the final and uncomparable revelation. It is the only one single book in this modern world that is remain good. Because in the Book of Allah, Al-Quran, there is no beating about the bush. There is no ifs, and buts. You cannot see it in the Quran. Therefore, the book always speaks and straight to the point. That's why Allah subhanahu wa ta'ala give order to Muhammad and every Muslim to go and learn how to recite, to read. Whether you are Mr. President, Deputy President, Senate President, House of Reps, their Royal Highness, big people and small people, both female and male and female. You must learn how to read. Cite the book of Allah, Al-Quran, if you want inherit the kingdom of Allah, which is Al-Jannah. Everybody must go to school. Allah says, Ikra bism rabbika alladhi khalaqa. Khalaqa al-ing. Khalaqa al-insan min alaq. Allah create human being with a clot. That is blood, sperm. Khalaqa al-insan min alaq. Alaq, alaq, clot, blood. Again, my brother. Allah said to Muhammad, Ikra also, read again. Allah has repeated it, read again. Wa rabbuka al-akram, Allah is the greatest. Allah is the greatest. Wa rabbuka al-akram. It is the same God Almighty, Allah gives the knowledge of pencil, bureau, da wanda suke nan almajiran mu wannan yare ne ba bambanci da kare kare ba bambanci da gizmanci ba bambanci da Hausa ba bambanci da Bolanci ba bambanci da Kanuri ba bambanci da Fulani aka ce ikra kai karatu me bambanci yare ne wannan ina son sani al'umma muna cikin jahilci nan qur'ani da yace ikra akai karatu fi ismi rabbika alladhi khalaq da sunan ubangijinka wanda ya halitta don Allah haka ba umari annabi Muhammadu aka ce yayi karatu to kai me yasa baka yi domin kana koyi da manzon Allah amma kana claiming cewa kai kana son annabi wanda so kake ne baka iya karatun addini ba to dan baka fallala an kai kaza zaka ga aljanna aljanna dai ko ta gidanku ce ba zaka shiga ba algafata mala ashe kaga musulmi wajibi ne koma kai karatun qur'ani ikra bismi rabbika khalaqal insana malam min alaq sai yace ikra wa rabbukal akram ka kara karatu muhammadu ka karanta qur'ani baki da fassara amma fa ka sani ubangijinka shine al akram allah is the greatest mafi girma ashe ya ba da girman kala kala shugaban kasa gwamnati sarki kai karatu musulmi yace menene allazi allama bil kalam wannan nake son zo ko ga ilimi al'umma muslimai shine ya sanar da ilimin alqalami biro pencil wanda za a rubuta a kashe ka sai biro a rubuta a raya ka sai wa sai biro da alqalami idan kai laifi shugaban kasa ya approve yace a kashe shi yaya shikenan magana ta kare me qur'ani yake sai wada kuma ka anan ilimi wajibi ne shine gishirin zaman duniya da ilimi ne ake komai likita ya auna ka ya fede kai da kaza an fede dabba sai da ilimi allazi allama bil kalam
shine ya sanar da ilimin alƙalami wannan da ake rubuta da gamba ake rubuta Qur'ani da biro she kaga ililin muka daban-daban suna da amfani yanzu kaje ka karanta mana ilimin likita ga ka iya karatun Qur'ani baki da fasara she ka zama doctor za a samu sauki in kaje ciwo na gaskiya zaka fada ba zaka rinto ku ba kuma Allah zai taimake ka jama'a mu fita cikin jahilci ba ba inda zai kai mu allazi allama bil qalam sai ce yaya allama al insana ma lam ya'lam Allah ya sanar da dan adam abinda bai sani ba yanda zaka tuka moto yanda zaka sharuwa yanda za maka drip yanda za tuka babban moto jirgin sama jirgin kasa yanda za ilimin kwalta din nan duk ilimi ne Allah ya sanar da dan adam abinda bai sani ba sai ya ce amma da ka kalla inna lil insana la yabghi arrihu istaghna sai ce kalla ga tsawa nan innal insana lalle mutum mai mantuwa la yataga yana big head ai saboda shi alhaji ne yaki karatu saboda shi babban mutum ne sarki ne ko daga ci ko talaka la yataga arrahu istaghna saboda ya data yana da kudi mai hada da karatu sai kai koyi da annabi zaka shiga aljanna yace nun wal qalami wama yasdur yace nun it is one single alphabet and it has a complete meaning nun qaf a meaning listen Everybody must keep quiet. Allah is talking. Yes. Not an angel, not a prophet, not malam. I am not the one talking. It is God Almighty Allah is talking. Yes. Therefore, everybody must keep quiet. If you believe in Allah, you must keep quiet. This is the complete meaning of Nun, Qaf, Ha, Mim. Kai shuru Allah na magana. It's just like a town crier. Somebody who gives the information. When town crier come, maro kike ce, "Ye kuwa jama'a." People are living or sitting down in majalisa, our local majalisa. They'll tell, "Ah, please, mu saurara mu ji." Me yake cewa? There is no difference this kind of alphabet. Qaf, Nun, sai ce wal qalami. Kun ga al qalami? Wanda shugaban kasa ya sanu a kulle ka alkali dan sanda ko kai ka sa hannu wannan fa aya ce mai gwada girman Allah ilimi ne ake gwada maka gurin fa Allah bai rantsuwa da alkalami Allah bai rantsuwa da kowanne halitta a duniya shi din banza da Allah da nasai da shi yanda ka je gungun nan garin nan mai malabu ne ya baka naira 30,000 sai ya rantsa wal qalami al qalami ilimin da ake kwasa ba karami bane sai yace wa ma yasruna da abinda ake rubutawa ana rubuta qur'ani da al qalami ana rubuta wasiqa ana rubuta komai wannan abin lura ne ana gwada maka ka tayi ka nemi ilimi fa sai yace ma anta bil ni'mati rabbika bimajnun lokacin da annabi ya zo duniya yace qur'ani zalla sai aka ce mahaukaci ne aka laraba maka da mutane suka ce mahaukaci ne yau kai ma a garin gargada talakawa ka ce qur'ani to kai a zamanin ka ba ce maka mahaukaci ba ce dan kalakato an ce dan tsi ne an ce dan wa kuma khawarij shi annabi ya zo yana karatun qur'ani sai suka ce shi mahaukaci ne ai maka prudin wa in yakadu allazina kafaru la yadhlukunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra Allah ya arna maka na madina sai ji annaba da zubo tilawa kaji mai ilimi yana zubo tilawan qawaidi yana zubo tilawan qur'ani suka kalle suka ce kai innahu lam majnun wai shi mahaukaci ne
Allah yayi fada bai yi fada ba saboda haka ya kyale su asa bai yi fada ba wa yaquluna innahu lamajnun suka ce mahaukaci ne sai Allah ya wanke shi sai ya ce nun wal qalami wa ma yasturuna ma anta ni'matu rabbika ibajadun kai annabi baka zama ba ga madda wannan ni'ima ta ubangiji ka shine qur'ani kai ba mahaukaci bane. Therefore, I want to tell everybody in this small hamlet, as far as we are concerned, we believe in one single book, Al-Quran, no more. And we are not Kalakato. We are no more Kalakato. We are not Metasini. We are Muslim direct, not indirect. Yes. Sabar haka, anak Muhammad wa mawkaci bane, mu ba wannan angon, ba Kalakato bane. Mu musulmai ne, musulmai kuma muna mutunta kowane musulmi. Allah bai ce mi fada da kowa ba ko mu zage wani muna wazi ko mu ci fuskan wani in mun yi wannan mun ba mu sabawa Allah saboda haka annabi Muhammad ba mahaukaci bane suka ce ma anta bi ni'matu rabbika bi majnun wa inna laka la'ajran ghayra mamnun Allah ya ce wa inna laka lalle kai annabi kaga Allah yana wanke manzon Allah la'ajran kana da lada kai dan aljanna ne garanti ghayra mamnun Allah ya ce wanda ba a hana ka. Yo musulmi ba ku riƙe Qur'ani ba idan mutum ya mutu aka tare kamar mutum dubu suka kai sai ce alhamdulillah ai manzon Allah ya ce ta tabbata ana sa rai shiga wuta ba nan ka kai shi ai ka ji wai mutum dubu sun kai mutum a garin Fataskun wai ana sa rai alhali shi kuma ba kila gogaggen mazinaci ne gogaggen mashayangiya ne gogaggen dan caca ne dan kallon fina-finai ne dan gaba ne da alqur'ani amma ana sa ka kai aljanna ka duba manzon Allah yayi yaki ya baro maka ya dawo madina a madinan ma suka ce la in raja'na ila almadinati yaquluna la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna la azza minha lazal kaji a makan ma da yayi gwagwarmaya ya dawo madina da kar suka ce idan muka zo muka koma zuwa garin madina din to la yukhrijanna al a'zu minha al azal ba ko zai kuri dan gari duk da wannan kai annabi ya wahala saboda kai mutum dubu suka kai ka kabari sai ce to ana sa ran me jama'a mun suke fa addini abinda ya sa malaman suke cin kasuwa ba ma karatun addinin ne sai ne mantuwo ba ce ka ne ma ba sai ne mallam ba lamba ko akwai wani abin da ke mai lamba lamba saboda haka ba mu ce kar a nema ba amma ba ka da leisure time ba ka da time ka je kai karatu amma malamai sun baka falala in ka karanta qul huwallahu qafa uku aka ce annabi ya ce daidai ke wanda karanta izu 20 na qur'ani da Allah wannan abin ya yi adalci to an nuna kai karatun qur'ani sai in karanta kafa aba uku na izu tinke na daidai in je in kwanciya ta kai kai kwana flower ka saboda haka annabi Muhammad fa ba a wasa da shi yace wa innaka la ala wa innaka la ala khuluqin azim yace wa innaka lalle kai Muhammad ji Allah yake ba ba wannan labarin la ala khuluqin azim kana kan tabi'a halaye masu kyau to mu tambaye ka kai fa magana ɗaya biyu sai kai zagi ka zagi malamai ka zagi masu kudi ka zagi gwamna ka zagi waye magana ɗaya biyu sai kai zagi shi ku annabi Muhammadu wa innaka la ala khulqin azim yana kan halaye masu girma masu kyau sai aka ce an tambaye Aisha menene halayen manzon Allah tace kana kulquhu qur'an tace halayen manzon Allah qur'ani aka ƙara tambayanta tace kana kulquhu qur'an tace halayen manzon Allah qur'ani aka ƙara tambayanta tace halayen manzon Allah qur'ani to mun tambaye ka kai halayen ka ba ana yake kai fa ga dai annabi Muhammadu halayensa qur'ani kai fa halayenka shine kada kade da raye raye da bushe bushe da yawa annabi Muhammadu waka wai saka da yi shikenan halayenka halayenka zina halayenka caca halayenka shan giya halayenka shan wiwi shikenan kawai kuma kace kai musulmi kana koyar da manzon Allah ki Allah sa Qur'ani
in ko qur'ani ne halayen musulman Najeriya wallahi za mu zauna lafiya wallahi allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi ala bi dhikrillahi tatma'innu qulubuhum Allah yace allazina amanu wanda suka yi imani imani na gaskiya ba imani ba dinkin gayo tirikwata Allah yace zukatan suna natsuwa da alqur'ani Allah mun gode maka Allah yace Allah ku saurara izikirullahi da ambatan Allah ne ta dama innal qulub zukata suke natsuwa ashe kaga me qur'ani ba zai dauka riyo ba zai dauka kobi ba ace sai na yanka shi sai na kashe shi akan naira 200 almajirin qur'ani ba zai dauko wuka ba koko ya zama kisan da gayo suke yi na almakashi ne tos sai a zaro hanji 200 kai in ba jahilci da yawa ba ka kashe mutun akan naira 200 ai za ka shagi amma ka shata nawa ka shata dubu da ma ce kan 500 ne ka ji gayo matasa ai kaga al'umma ta lalace 200 sai zaro almakashi mu hada guri kaza sai na cika zaka zanka sai ka ji tos kai sai hanji inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba qur'ani saboda haka heading a muslim blood aka ce annabi ya ce heading a muslim blood is not acceptable except in three cases number 1 life for life committing adultery with a married woman living the religion and the society kun gani wannan ta'addancin da ake yi fa Yahudi ne suka tsara mana saboda manzon Allah yana da kima da daraja akan kowane da musulmi to in muna karatu za mu tantance harkan yahudanci saboda ga yawan musulmi yace la ilaha illallah muhammadur rasulullah Allah ya tsare sai yace shi ba zai musulunci ba yayi ridda sai aka ce annabi ya ce a kashe shi idan musulmi yayi zina da mata aure ya mai yanci sai aka ce annabi ya ce a kashe idan musulmi ya kashe musulmi a kashe shi wannan aya ce wannan hadisi yana nan a cikin 40 hadis da zaran kana sallah sai ka tafi coci kawai aka ce a kashe kawai wai inji annabi to shi annabi shi ke da doka koko Allah ke da dokoki saboda haka annabi Muhammad bai san wannan magana ba duk wanda ya ridda yace baya musulunci sai Allah ya bada hujja yace man yarta did minkum ya ayyuhallazina amanu man yarta wa man yarta did minkum an dinihi fa yamut wa huwa wa man yarta did minkum an dinihi fa yamut wa huwa kafir ulaika ulaika bida tamalu fi dunya wal akhirah ulaika ashabun nar hum fiha khalidun saboda haka duk wanda yace la ilaha illallah muhammadur rasulullah sunan shi musulmi yayi kalmar shahada sai yace a shi fa yayi postpone baya yi kwata kwata to me hukunci da alqur'ani Allah yace man yartadid minkum an dinihi duk wanda ya rida fasakota daga cikin ku daga addinin Allah yace baya yin musulunci kwata kwata fa yamut Allah ce zai mutune kawai wa huwa kafirun ina kafiri ina kisa ba magana kisa yace Allah yace wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun aiki ya lalace ga baki dayan wuta ne wanda kuma yayi zina da mata aure ya mai yanci da mai yanci aka kama su da shedu guda hudu sai aka ce annabi ya ce a mai rotse hine rajamu to wannan rajamu kai dan boko ka buda cikin bible naka daga bible ne ba daga qur'ani bane mu ba kristoci bane open the book of your bible and see wonder Deuteronomy ka rubuta please write it Deuteronomy old testament chapter 2 verse 22 I repeat it again Deuteronomy chapter 2 verse 22 bible ne old testament ka je ka bincike anan ne aka samu rajamu in musulmi ya zina ame rotsi
amma qur'ani ne Allah yace azaniyatu azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalada wala ta'khudhukum bihima raqatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad adabahuma ta'ibatan minal mu'minin. Saboda haka idan mutum yayi zina da mai yanci mai aure aka kai shi gaban alƙalin Potisku an kama da shaidu hudu ba maganar kurkuku. Yace azaniyatu maznaciya mace ya mai yanci ba baiwa ba wazani da maznaci katan banzan nan in an kama su fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda kubulali kowanne ɗaya daga cikinsu bulala ɗari. Wannan shi ne hukuncin Allah. Wancan kuma hukuncin Kiristoci a cikin Bible. To kai Kirista ne? In ba gaskiya ba ne a duba tukuna ba, kila ka manta Deuteronomy chapter 2 verse 22 Old Testament cikin Bible ba cikin Qur'ani. Amma idan mutum ya kashe rai za a kashe shi, amma sai da ganganci ma. Idan da kuskure ne ba kisa, saboda ran ɗan adam yana da mahimmanci. Amma ku duba rai a Najeriya, saboda haka tunda mun saki Qur'ani dole samu yan bidiktiri, yan kidnappers, dole a samu Boko Haram, a samu ɓarayin shanu. Sakamakon mun saki littafin Allah, muna faɗa da masu karanta Qur'ani. Kun gani Qur'ani shi ne littafi mai tsarki mai kyau, amma saboda wulaƙanci Qur'ani za a haddace Qur'ani wai sai da bara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bara ba mu almajiri akwai bakin jini wanda ka je wani gidan ma almajiri almajiri ne. Bara Qur'anin da shi zaka tafi aljanna. Alqur'ani ne muke da ƴan mata garanti wa hurun ita wa hurun ka misali lulul maknun. Kaji in ka haddace Qur'ani akwai ƴan mata sexy ai inji dan boko masu ido manya manya, kai ka ce diamond ne wanda ka kulle. Amma sai ka ce alaro alaro haka ke madako mu muna cewa ko dan kanzo ko dan dago dago iya ko dan tsaki tsaki iya ji almajiri dan karbi yaro almajiri sai ya ci ya lalata ce ko ba almajiri. Qur'ani zai haddace fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma an ga wazi Deborah, Mr. Odinga Odinga, Mr. Oliver yana akwai a yanku karatu ana what is this, that is a devil, it is a donkey, it is a kaza. Ko ba ka bane A is for apple, B is for kaza, E is for education. Saboda ana so ya samu kuɗi ya saci kuɗin ƙasa, sai a ba ungozi 10,000, 30,000. Aba Muhammadu shi ma an ya buɗe makarantar 30,000, amma mai Qur'ani fa sai ya yi bara zai haddace. Kuma the worst din shi ne in yi bara ya haddace Qur'anin ya zama mutum, sai ƙasa ta rikice sai a ce a gayyato su. Wai gayyato mai Qur'ani kuma bayan kun yi insulting karatun Qur'ani, kun wahalata karatun, kun wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna ihu a gari kuna cewa kuna son manzon Allah. Jama'a babu mai son Annabi Muhammadu sai masoyin Qur'ani. Babu mai son manzon Allah sai wanda ya tsara amana, sallah akan lokaci, aure ya cika, yayi karatu, in ya samu kuɗi ya je aikin maka ya taimaki bayin Allah. Wannan shine masoyin Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu babban mutum ne a cikin Qur'ani mai daraja. Saboda kima da daraja Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabii wala tajharu lahu bil qawli kajhari ba'dukum li ba'din an tahabada malukum wa antum la tashurun. Saboda haka muna wa iyayenmu nasiha. Akwai iyayenmu wanda su muka samu kuma mune musu addu'a, malaman mu na dariƙa, amma muna so mu jawo hankalinsu.
kuma fa wannan kalma ba dan cin mutuncin dan dari ga a'a ku saurara da kyau ku ji mu annabi Muhammad yana da kima da daraja amma muna nasiha ku ji wannan aya zamu fassara yace ya ayyuhal ladzina amanu ya ku masu imani ina kuke na'am yace la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi karfa ku daga muryoyin ku sama da muryar manzon Allah idan manzon Allah yace mal ibrahim ya rasulullah don Allah tabai a Najeriya ana daga mana wannan nasiha ce dan girman Allah ku wa almajirai nasiha idan an zo rali guda ci mutunci da kiyama manzon Allah akwai yan shan kankanan manzon Allah ko kankana ma akwai yan nigan manzon Allah don Allah wannan an ci mutuncin manzon Allah ne ko ba ci mutuncin sa ba ci mutuncin akwai yan farautan manzon Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai ne kuma akwai inna lillahi akwai yan kallon manzon Allah irin su Messi din da kenan irin su Neymar wai akwai yan kallon manzon Allah wannan muna fada ba dan cin mutunci ba tsakaninmu da Allah annabin akwai wa kuma akwai yan korasan manzon Allah kidan kanawa kenan don Allah wannan daidai ne da wani kirista ya fito a Najeriya yace akwai yan korasan manzon Allah akwai nigogin manzon Allah da Allah ba za a fada ba akwai mene to kaji akwai mahaukacin manzon Allah to Allah yace in dai annabi la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi kar ku daga muryar ku sama da muryar manzon Allah wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dakum li ba'd kar fa ku bayyana banzancen ku ga manzon Allah kamar yanda kuke bayyana ɗan uwanku Ibrahim Muhammadu har ku wannan kun da yin wannan an ta bada amalaku antum la tashu aiki zai lallace sallan da kai da azumi da zaka aiki Allah ce baka sani ba to da kai karatun Qur'ani ka san wannan zaka rantsa kai na jama'a ba a kiran manzon Allah da ƙarfi yace innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati akhsaruhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum menene wallahu ghafurur rahim yace innal ladzina yunadunaka lalle wanda suke kiranka min wara'il hujurati tabayan gida sabe in sun zo ba sa sallama ta kofar gida sai ta ba gidan Muhammadu na ta Muhammadu da Allah ku ci wannan aya Allah yace a ashirinku aksar mafi yawan su la ya'qiluna ba su da hankali to dan Allah tambaye ku wanda suka ce yan kallon manzon Allah ni ga manzon Allah suna da hankali ba hankali amma Allah yace wala annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairul lahum da sai ya hakuri an manzon Allah ya fito da ya zama alheri amma duk da haka Allah ya ce lahum maghfiratun ko wallahu ghafurur rahim Allah mai gafara mai jin kai Allah ya yafe musu to muna kira ga wadannan malamai wanda suke cewa ayi rali ana kira manzon Allah ana wulakan tahi su bari Allah ya yafe musu Allah bai yarda ba wani ku Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum kaddu'a ibadakum ba'da qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza wal yahzar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim aw yusibahum azabun alim yace la taj'alu du'a ar-rasul kar ku san ya kira manzon Allah ku musulmai wanda kuke ci a ku musulma manzon Allah ne kad du'a ibadukum ba kaman sashin ku a bisa sashi malatan ku dan dare ba manzon Allah haka kai ma ba za ka yi mai gidan ku haka ba wannan dare ban ce fanan ba za ka mai haka ba haka ummaka kai umma ace kai la ilaha ya hauka ce wasa ce fa oh sai annabi karena kad du'a ibadukum ba sai yace an zo ana miti tare da manzon Allah kada ya alamu Allahu allazina yatasallaluna minkum hakika Allah ya san wanda suke ficewa su dade sir sai ban manzon Allah to kajin ana mitin ka ban manzon Allah
baka dau izini ba sai yace fa la hazarul lazina yukalifuna an amrihi sai ji tsoran Allah wanda suke saba umarnin manzon Allah wanda ya karbo daga Allah menene antusiba fitnatun au yusiba madabul wata fitna ka ta same su da Allah ya bata same mu ba mun saba umarnin manzon Allah shine qur'ani yau ba boko haram ba ba ran shanu ba yan bidditri sune ma'ana masu fitowa da babura da sun zo kan mai uwa da wabi da marwa bi pap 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 saboda mun saba umarnin manzon Allah ga yan kidnappers au azabun alim to kun ji abin da Allah ya ce ba mu mutunta wannan manzo ba saboda annabi Muhammadu ya isar da sakon Allah ya sha wahala kai ga kana kance sai surutu a majalisa sai magana APC da PDP shikenan abin da kai iya kenan shikenan abin da kai iya wai kuma kana san aljanna wace aljanna kai kuma iri na baka da koko ba sai surutun banza kai baka tsaya masallaci kai tazmihi ba baka yi wa Najeriya addu'a ba baka yi wa fataskun addu'a ba baka yi babanka addu'a ba ya mutu kai dai daga surutu sai surutu da an koma lungu sai ka samu yarinya sai kai zina amma sai fata sai ai mu ne jama'a in dai muna son Allah kul in kuntum tuhibbunallaha qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim in dai gaskiya ne son manzon Allah na gaskiya Allah ya ce a Qur'ani fattabi'uni sai Allah ya soku ya gafarta muku zunubanku so ba aiwa manzon Allah irin wannan kira ba ai mai iko to shi Allah fa mahalicin manzon Allah shi ma yace wa zakur rabbaka fi na zakur rabbaka fi lamsika tadarruan wa khifatan wa dun al-jahr min al-qawli bil ghudwi wal asal wala takun min al-ghafilin shi ma Allah ba ai mai shouting Allah ba haka gaskiya ne kare ni Allah wanda yau da ce mana local gamma zai zo ba zaka ce me kaza ba da karfi wallahi ba zaka iya ba kare ka ce saboda kare da Allah kace Allah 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 do you know who is our Lord baka sani ba baka san Allah ba da ya kama ka da irin ciwon fulani na nadin haboji zaka san da wayo wayo me faru wai ciwon kai diaza mutlo shine dan kakare zai fara zaka gada talakawa wallahi je bambaci ba wayo wayo dai kwace a kowa Allah you are very very foolish indeed kapital makwa kana Allah yace a yace wa zakurra wa rabbaka rabbaka fi nafsika katana ubangijinka a ranka a cikin zuciyarka to da ru'an haka ne haka yake kana mai tawadu Allah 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 wannan dai bazawaya Allah ka san dai mata ta daya Allah ko ban da kudi ina gidan haya Allah taimake ni Allah taimake kaji fi nafsika ji Allah bai qur'ani to da ru'an kana mai kaskantar da kai yau da ka je gaban gwamna ko sarki fadwa za kai ma yana wala yasa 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 ko kariya ce wallahi haka zaka ce yasa haka kiran kai dade haka kiran kai dade amma Allah kare ka kana kiran da karfi kuma so kake ka samu na baga baran kai dade amma kazibe ka baki daya amma Allah mun wanda ya ce saman bakwai da kasan bakwai ya halice ka ya halice ni ya kashe babana ya kashe babanka da kakanka duka shi kare na kana Allah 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 yace wa zakur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan kana yaji tsoron Allah dunal jahar min al qawli guduwi wala sani kuma da bayan bayyana magana tajalla Allah Allah ya Allah ya Allah ya Allah kai ku kama kana kwance kana murginawa kai bawa ne yace wala takum min al ghafilin safiya da marece kana zama ka falalle wanda baka tana Allah sai ka ji zafi tukun zaka tana Allah arama sauka uku Allah ya kawo ka 30 30 gaskiya yanzu mu sauke maka ita
kamar wasan ku dawo maka yanzu mi addu'a kuma kudi da akan mu Qur'ani kuma saboda haka sakamakon wannan bala'o'i a Najeriya mun ba Qur'ani mun saki Qur'ani wai mai karatun Qur'ani ne a cikin musulmi ya zama mujiya ka san mujiya ko bakin jini wannan ta zo kana neman aure a ce aka kakkai dan talaka ta ne ka ba shi to ka rike muna da su billahi allazi ka sunan burje Allah ya buda kowa saboda haka ku bar maganan kalakato ko izala ko dariqa ko shi'a duk wannan ku bari mu zama musulmi tsintsiya madaurin kime daya idan kafin shi shigo garin Fataskun don Allah ya san dan kalakato ya san dan shi'a ya san dan dariqa ya san dan izala waye sani shi ko yana sallah kai musulmi ne in zai kisa musulmi zai kashe amma wannan ya tsine ya wannan wannan ya kafirta wannan wannan ya zagi wannan alhali muna nan a nan kasar ban san nan kasar ba muka yi sakaci aka shigo kasar Kano Katsina Zaria Zamfara Sokoto Kebbi wasu mutane suka fito suka maida maguzawa kristoci dala ku ina kuke me kuke a gari sai cinto sai zagin juna kawai ba kwa da'awa ba kwa penetrating ba za a gina masallaci ba a gina makaranta ji ai da'awa shi ko Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum adan fa'alafa bayna qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana yace wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu Allah ne faɗa Qur'ani yace ku yi riko da igiyar Allah shine Qur'ani ka kurarraba wala tafarraqu kar kurarraba wai fada Allah Allah ce ka rarraba sai musulmi ka ce Allah mun rarraba ka san abin da zaka yi ga kana koyi nayi duk kasashen musulmi ba sa zama lafiya duk kasashen musulmi da Libya je ka Yemen je ka Iraq Iran Lebanon zonan Najeriya je Syria duk inda ka sani ya ka era hinja musulun Pakistan Afghanistan ina zaman lafiya wajen in ka zo inda ake yawa tsakanin mu da mu wanda ba musulmi ba mu ake kashewa ina zaman lafiya je Niger je Mali yace wala tafarraqu inji Allah mai Qur'ani kuma wannan aya da naja in ka je Saudi ya ko Mali baka san baka zo ka yanka ni tsarin mulkin Al-Qur'ani guda ɗaya ne we have one single constitution which is al-Quran shi kada ne guda daya saboda shi ba contradiction maganar Allah ce there is no contradiction ba tafka da me da warora wala tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaykum if you read history of Arabia before Islam in ka karanta tarihin laraba ka fa zuwa musulunci akwai banuwa da sun raraba suna fada da juna an ka karanta tarihi a Najeriya kasan Hausa misali in ka je Kano maguzawan Kano suna fada da maguzawan Katsina duk garin da kaga ganuwa me kenan ana fada yaki zai Zaria city ka gani zo kayuka fatan ku akwai ganuwa akwai ka ga tsohon gari ne fada Borno ma haka wannan fada ake da juna akan jahiliya shine iz kuntum a'da'a fa alafa bayna qulubikum fa azbatin bi ni'matihi ikwana sai Allah idaide ta tsakanin zukatanku kuka wai gari ɗan uwan juna to kafin zuwan annabi kuntum ala shafa hurati kuntum ala shafa hurati minan nari fa anqadhakum minha kadhalika kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati la'allakum tahtadun kafin zuwan manzon Allah wa kuntum ala shafa hurati minan nari kun kasance kuna gaban rami na wuta ba musulunci zuwan annabi kace la ilaha illa Allah ba wanda za a bauta da gaskiya sai wa Allah kai da kanka kace Muhammadu rasulullah ashe Muhammadu ina da mai shi sai idafa annabi Muhammad na sako ni Allah sai yace fa an kazakum minha kazalika yubayinu lakum ayati la'allakum tahtadun hakan nan Allah yake muku bayanin aya dan ku shiryu
to ga da'awa ga bishara wannan abin da kristoci suke yi a Najeriya in baka sani ba ka nemi ilimi duk inda kungiyan kan take ta turo wakilin ta yanzu a nan garin Yobe State akwai wakilin kungiyan kan babba da gidansa da motoci da komai to kai naka wakilin fa me kai masa in ya sa babban riga ka ce ai wallahi malama na kuna fasowa ko kai ya faso kenan kai ya faso in ka je jigawa akwai wakilin kungiyan kan ba muna idan mu hada fada da musulmi ba a'a muna fada da suka yi ne kuma ku yi an turo shi dan a gina cococi a jigawa in ka je Kano in ka je Maiduguri in ka je Sokoto kwanan nan ma wani babba ana ce mishi Reverend Mati Kuka yau ta kato bara shine wakilin kan a Sokoto yace ya kamata a kibata wannan gwamnatin da musulmi ba fa za ka kama shi amma me ya dalili kai baka sani ba sai zake banza baka je makaranta ba baka san me gwamnati ba mu muna da sirri abinda suke so a ba su liberty freedom duk inda ka sani musulmi suna da rinjaye su gina cococi suke kai kara America wai Najeriya ba yancin addini ƙarya ne hadin fada ne kawai saboda haka Allah yace wal takum minkum ummatun karanta mun ayatul wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ulaika humul muflihun to wannan bishara ce ba mai ba mu yadda mu hada kobo da dari da taro da sisi ba mu taimake malaman mu ko mun yadda yanzu a garin Port Harcourt da Allah za a san musulmi kamar 30,000 sun bi? Sun bi 100,000 a ba za su kai miliyan ba sun fi a ba za su kai ba to kai ka san kirkar kake sun fi kai Qur'ani ka sani kwarai ku fa bani da kai ka san Qur'ani ai in ka kirga mutum 100,000 zaka sha mamaki to yau ban kanta mutum miliyan nawa ne ba sun mu biyan uku ba ko biyu ko uku to kai man nan da idan yoba saboda haka mukaddara mutanen Port Harcourt burni da kauye a wannan local government za a samu mutum 100,000 da Allah ba za a da'awa ba ya za a da'awa su kan mu haɗe din ranar litinin duk wanda ya waye gari yana musulmi a Yobe bari da cikin birnin kawai ya aje naira 20 maza da mata da Allah nawa za a aje nawa za a aje za a aje kamar 10,000 duk musulmin Port Harcourt naira 20 ranar Monday maza da mata ranar Juma'a 20 don Allah tambaye ku menene ba za mu iya ginawa ba za mu gina malama za mu gina asibiti za mu gina makaranta ai mu su karatu za mu taimaki marayu wanda mazajen suka mutu mata za a aurar da su ba abinda ba za mu yi ba amma mun ki wanda ya ce wancan wanda ya ce sai kuma rowa sai Allah ya ce wal takum minkum ummatun sai kawo collective nas in dan boko ka duba cikin barata grama naka kai dan sekandare sai ya ce wata al'umma allazina amanu dinnan a baya jama'a su kasance daga cikin ku wal takum minkum ummatun maza da mata kin Allah ke magana yad'una ila al-khairi suna kira zuwa galkari mana a samu masu bishara masu wa'azi wannan suna galda wannan suna ina ne akwai ne mamu doko ina ne wannan suna lawankala wannan suna kayuka kayuka wannan suna nan gere wannan suna kunkumi a tura su da wannan kudin ai musu gine-gine karantawa za su shine da una ilal khairi wa yamuruna bil ma'ruf suna umarni da abin da aka sani na shari'a haka suke yin kristoci suna zagawa suna gina cocin suna komai mu ba bari ba da labari sai in aje na biyo ta gashuwa na daro ni Kanuri dan Borno ne dan Boko ne engineer yana engineering suna gine-gine a Benin yana wanka sai ya muka kofa kwankwankwan sai loko sai ce to ya shiga wanka suka ce su kristoci ne ga guda biyu samari ga mace za su yi mai bishara za su yi mai wa'azi
yace to shikenan ya gama dafa abinci sai yace to su ci abinci tukuna suka ci a to shikenan ashe ba ku dadi ni ba kenan suka ci abinci yawan kai fito suka ce za su mai bishara ya zama kirista kenan ai ko yace to shikenan ba dama dama dan boko ne ya karatu Qur'ani kuwa ina da Bible kuma iya turanci aka fara kamsawa in ya ja wata tafta ma ba sani ba ma yace wai shi da suna tambayar sa mu musulmai muna san Jesus Christ wai muna san annabi sai ce kwarai kuwa yace babu wani single musulmi in dai bai san Yesu bai san annabi sai ce kafiri ne ma sai na wawo suna mamaki saboda abinda ake koya musu a coci daban ne Allah ce musulmai kiyan Jesus Christ ne mu ba mu da kirki ba mu da wai kaza kaza suka buga makabula suka ya kada su nuna chapter 2 a cikin Bible ba su ma san Bible din ba suka koma jarabaran fada shikenan sai aka zo gurin sa aka ce to suna inviting din shi a coci rana kaza ya tafi za ta tauna ran Lahadi to an kai ne me za ka yi za ka je abba kaman Hamza ba za ka je kafin ka je wace hanya za ka bi ka gani sai kana da ilimi wace hanya za ka bi kafin ka je gurin su thank you very much my brother hukuma za ka je da kane kai kai mai mukabila ya je wajen yan sanda an kira su ya kira su aka sa hannu sun gayyace shi a je a yi debate ya je coci an taru ya zuba turanci ya ba su chapter 2 a cikin Bible suka zata mamaki suka ce ashe abinda ake cewa musulmi suna ashe ba gaskiya bane wai mu ne masu fada yan ta'adda waye ya dinga jan Bible ba yana fassara musu ba su ma san shi ba irin wannan bishara muke so tare mu tura ka akwa ibo ka je ka ci abinda kwadi da rodon kodi munan ka mun je an musulunta a hannun mu to mu yan rani ne mu je mu dawo ba mai tsaya koya musu karatu sauraka jama'a Allah ya tausaya mana Allah ka tausaya mana wannan gari na fatan Allah ya kara mana arziki da wadata mi wa Allah godiya fa Allah ya yi mana tsaro a wannan garin mu kara godewa kamar yanda Allah ya yi wa Qurayshawa suna kasuwanci tsakanin Jordan da Saudi Arabia Yesu dawo babu fashi da makami ba dindindiri ba wane ne sai Allah ya ce falliya abudu rabbaha falliya rabbaha zalbay wane ne allazi adamahum min ju'in wa amanahum min khawf saboda haka an mintuna baya an samu rikita rikita to yanzu an samu sauki a bar zina fa wani utun udina fa a bar shan giya saboda falliya abudu rabba hazal baiti yace Qurayshawa ku bautawa ubangijin wannan gida the lord of the secret house wai Allah allazi ata'amahum min ju'in wanda yace da su gabarin yinwa wa amanahum min khawfin kaji ya amintar da su gabarin tsoro yanzu kai bacci da ido biyu kai mun shari aina a fataskur da fa bacci da ido daya kaman ba Kano rabbana taqabbal minna assalamu alaikum Ma sha Allah alhamdulillah Ma sha Allah Allah ta'ala ya saka da alkhairi malam kuma akwai jama'a da dawa sun rubuta tambayoyi sai dai mu bawa mutane hakuri